kun gane kuma daga cikin aqidar mu'tazilawa wa nafiyu ru'yatillahi ta'ala fil akhirah sun ce ba za a gan Allah ba ranar tashin kiyama. yanzu dan Allah ya ce wuju dan Allah ku ji wannan yanzu ba suna cin karo bane da maganan Allah ba. Duk abin da suka gina aqidar su akai suna ƙaryata wani abu ne, suna cin karo ne da wani abu na Qur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ce wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Ka gani wannan ya nuna cewa ila rabbiha nadira, the gaze towards their Lord, ko ba haka bane? Kenan ana ganin Allah ranar tashin kiyama. Mumunai za su gan Allah ranar tashin kiyama. lillazina ahsanul husna wa ziyada. Yanzu sai ka tambayi malaman Qur'ani tafsiri me ake nufi. lillazina ahsanu, waɗanda suka kyautata a rayuwarsu na duniya, suka yi aikin alkhairi. Alhusna shine gidan aljanna, Allah zai ba su gidan aljanna. To an baka aljanna, to sai Allah ce wa ziyada, da kuma ƙari. Malamai suka ce a ziyada shine mai annazaru, shine kallo zuwa ga ubangiji. Allah ya azurta mu da haka. Yanzu kun gan ka bauta ma Allah baka gan Allah ba, ko ba haka bane? Yanzu muna ta bauta wa Allah ma ba mu gan Allah ba. allazina yu'minuna bil ghaib, allazina yu'minuna bil ghaib. Yanzu ba wanda ya gan Allah, ma mun imani akwai Allah madaukakin sarki, muna bauta wa Allah. To yanzu daga cikin abinda ya fi maɗan gidan aljanna na abinda Allah zai masa sakamako da shi kamar ganin Allah. Ka gama bauta ma Allah a duniya baka gan Allah ba, to yanzu tunda Allah ya yarda da bautansa da kai, ya shigar da kai gidan aljanna, to yanzu Allah zai nuna maka kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka tambaye shi, hal nara rabbana yawmal qiyamah, shin za mu gan ubangijinmu a ranar tashin kiyama? Sai ba su amsa da ke tabbatar da cewa lalle za su gan Allah madaukakin sarki. Allah ya sa muna cikin su. Kamar inda muka sha fadi, babu fadlis sujud, hadisi yana cikin sahih bukhari. Ka dauki wato fatul bari za ku gani.